Duniyar labarai. Za ku ji tuhume-tuhume 10 da ake yi wa shugaban EFCC Ibrahim Magu. Duk da cewa hukumar DSS ta musanta rahoton cewa ta damke mukaddashin shugaban hukumar hana almundahana da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC na tsada a ofishin 'yan sanda kuma a nan ya kwana. Da misalin karfe 10:15 na dare bayan kwamitin binciken fadar shugaban ƙasa ya kammala yi wa Ibrahim Magu tambayoyi, jami'an 'yan sanda sun yi awon gaba da shi ne daga fadar shugaban ƙasa. Ga kuma jerin tuhume-tuhume 10 a cikin 22 da ake yi wa Ibrahim Magu. Tuka da warwara wajen lissafin kudaden da EFCC ta kwato hannun barayin gwamnati. Ikirarin cewa naira biliyan 539 ne aka kwato maimakon naira biliyan 504. Rashin biyayya ga ofishin Attorney General na tarayya. Rashin gabatar da isassun hujjoji domin dawo da Diazani Alison Maduke Najeriya. Bata lokaci wajen binciken kamfanin P&ID wanda a hakan ya kai ga rikicin da ake a kotu yanzu. Ɗimbin umarnin kotu na sakin asusun wani tsohon daraktan banki kimanin naira biliyan 7. Fitar da wasu jami'an EFCC kan wasu waɗanda aka fi sani da Magu Boys. Wasu alƙalai ƙara wajen shugabanninsu ba tare da sanar da Attorney General ba. Da kuma sayar da dukiyoyin sata ga 'yan uwansa, abokan arziki da abokan aiki. Isa Randawa, Duniyar Labarai. Ku manta za ku iya ziyartar YouTube channel dinmu na Randawa Media Concept domin samun labarai da zafi-zafin su da zarar mun dora. Za kuma ku iya tallata hajar ku a cikin shirin namu akan 0803217652. Mun gode sosai, mu kasance tare.